Ana bakar gumi shine ya koyarwa shekara da shekaru. Duk wanda ya taso a radio dama kawai ya kama Kaduna ya san zai ji Malam Bakar Gumi. Ya karantar da Bukhari, ya karantar da Muslim, ya karantar da Muwatta. To shi daga nan sai koma fiqo, shi bai karasa kutubu sita din ba. Da ya Bukhari, ya Muslim, ya Muwatta sai ya koma su Risala. Saboda shi Malam Bakar Gumi yana duba farko ne ba ma hadisi kamata mutane su fara sanin ma tsarki da alwala da waye sai koma su ahlari kawaidi ashbawi haka kai muktasar da kuma Malam Bakar Gumi karantar wasa ita ta zaburar da mutane har kungiyoyin duk da aka kafa su izala duk karatu Malam Bakar Gumi ne MSS ne waye duka waɗannan shi zaburar da duk al'umman arewa zuwa ga su koma ga Allah